Normal Facebook idan ka shiga sai dai ya nuna ma iya adadin friends ɗinka, amma idan ka sa wannan settings ɗin sai dai ya nuna ma mutanen da suka yi following ɗinka, ba zai nuna ma mutanen da suka yi adin ɗinsu ba. Yanda dai kamar dai yanda IG yake yi, direct yake nuna followers. Da farko ka fara shiga Facebook. Bayan ka shiga Facebook za a nuna ma alamar layi guda 3, sai ka danna su. Sai ka yi ƙasa. In ka ɗan yi ƙasa kaɗan za a ga gurin da aka rubuta settings. Yawwa, ga settings nan, sai ka danna settings. Bayan ka danna settings za ka ɗan yi ƙasa a hankali. Ka ɗan yi ƙasa za a ga inda aka sa public post, sai ka danna shi. Bayan ka danna public post zai nuna ma who can follow you. Na farkon nan ba a sa mai tick da good ba, sai ka yi mai tick da good. Duka wa'innan ka musu tick za ka ja alamar good ga nan duk ka yi musu tick. Gashi nan dai kamar yadda kuka gani ya rubuta followed by 1481 people. To kai ma idan kai wannan setting ɗin aka zai dinga nunawa. Za ka iya adin ɗin friends sama da 10,000 ma a Facebook.